An ce babu wani dangantaka da ta wuce ta uwa da ɗa. Dangantakan da ke tsakanin Malam Nasir El-Rufai da mahaifiyarsa Hajiya Fatimatu Feni El-Rufai. Dangantaka ce mai ƙarfi da take cike da ban tausayi, girmamawa da kuma biyayya ta musamman. Da farko dai mahaifin El-Rufai ya rasu yana da shekaru 8 kacal a duniya. Wannan ya sa Hajiya Umma ta fuskanci ƙalubalen rainon Nasir da sauran 'yan uwansa a matsayin gwauruwa. Ta jajirce wurin ganin ya yi karatu wanda shine silar ɗaukakarsa a rayuwa. Saboda haka El-Rufai yana ganinta a matsayin jarumar da ta tserar da rayuwarsa daga talauci. Duk da cewa El-Rufai mutum ne mai zafi da tsatsauran ra'ayi a siyasa, yakan nuna taushi da ƙanƙan da kai sosai a gabar mahaifiyarsa. A lokuta da dama akan gan shi yana durƙuso a gabanta ko yana girmama ta a bainar jama'a. Wanda hakan ma wani babban darasi ne ga matasa kan muhimmancin biyayya ga iyaye. A shekarunsa na baya-bayan nan, musamman bayan ya bar ofis a matsayin gwamnan jihar Kaduna 2023, El-Rufai ya kwashe lokaci mai tsawo yana jinyar mahaifiyar tasa. Ta kasance tana zaune tare da shi a ƙasar Masar, wato Egypt, inda take karɓar magani har zuwa lokacin da ya dawo Najeriya aka tsare shi. El-Rufai ya sha faɗan cewa ɗabi'unsa na riƙon amana, rashin tsoro da faɗin gaskiya duka ya koya ne daga wurin mahaifiyarsa. Ta kasance uwa mai tsatsauran ra'ayi wajen tarbiyya, wanda bata yadda da zalunci ko nuna gazawa ba. Kamar yadda Malam Nasir El-Rufai ya sha faɗa, Umma ba uwa bace kawai a gare shi, ita ce hasken da ta haskaka masa rayuwa tun yana maraya. A yau wannan hasken ya tafi, amma ayyukanta na kwarai da tarbiyyar da ta bari za su ci gaba da haskakawa. Allah ya ji kanta da rahama, ya sa in tamu ta zo mu cika da imani.